To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi namu mai albarka. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba lokaci bayan lokaci mukan yi ƙoƙari ƙwarai wajen kawo muku abubuwa muhimmai a wannan shafi namu mai albarka. Tun daga kan ɓangaren malamai da ma duk wani abu da muka san yana da muhimmanci kawo shi, to muka yi ƙoƙari mu kawo shi mu ma cikin wannan shafi kamar yadda muke gani saura suna yi. Ba kuma don komai ba, domin ci gaba da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa da kuma ƙoƙarin jan hankali da kuma sanin me yake kaiwa yake komowa a wannan rayuwa. Wannan dalilin yasa komai da ya kamata a kawo domin ci gaban al'umma, to mu ma muna ƙoƙari wajen kawo shi cikin wannan shafi. To, ba tare da ɓata lokaci ba, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, a halin da ake ciki yanzun nan muna ɗauke da wani muhimmin saƙo ko kuma wani muhimmin bayani dangane da wannan baiwar Allah wacce ake kiranta da Hamdiyya Sidi Sharif. Kafin mu faɗi abin da yake faruwa a kanta, idan ba ku manta ba, ita dai Hamdiyya Sidi Sharif ita ce wannan baiwar Allah 'yar gwagwarmaya wacce ta yi ƙoƙari ƙwarai wajen ta ga ta tsaya wa mutanenta domin su samu adalci da kuma ci gaba a ɓangarensu. Idan ban manta ba, wannan baiwar Allah wacce ake kira da Hamdiyya ita ce wacce a kwanakin baya ta yi ta ƙoƙari wajen tura saƙonni mabambanta izuwa ga gwamnatin Sokoto a kan abin da yake faruwa da su, wato na 'yan bindiga, na ta'addanci, na irin yadda ake kama su ana karɓan kuɗin fansa, ana ɗaukan su ana musu fyaɗe, ana ɗaukan su ana musu dukkanin wani nau'i na wulaƙanci da azaba a yankin nasu na nan Sokoto, wanda ta yi ta kira izuwa ga gwamnati domin gwamnati ta tashi tsaye wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abu. Inda daga ƙarshe bayan ta tura saƙonni masu yawa a kan wannan al'amari, har ta kai ga ta yi wasu misalai a kan gwamnatin Sokoto, inda take cewa irin abin da yake faruwa da 'ya'yan mutane, yadda za a zo a ɗauki mace da aurenta da komai kuma a je a mata fyaɗe, ko kuma a ɗauki budurwa wacce ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba a je a mata fyaɗe, a ɗauki ƙananan yara a je a musu fyaɗe. Take cewa irin wannan abu da yake faruwa, irin baƙin cikin da yake samun mutane, ta yadda wasu har suke rasa rawukansu a kan baƙin ciki kawai na abin da aka musu ɗin nan. Take cewa yanzu shi gwamnan Sokoto da kullum ake kira izuwa gare shi domin ya kawo iya himmansa wajen a ga an samu sauƙin wannan abu. Yau inda a ce shi ne aka ɗauki nashi iyalan aka masa irin wannan abun, shin ya zai ji? To, idan ba ku manta ba, wannan kalamai da ta yi shi kenan wai sai ya zamto a'a ita ta yi laifi. Shi kenan aka sa ta a gaba fa, babu irin wulaƙanci da bata gani ba. An ɗauke ta bayan an daddake ta, an shaƙare wuyanta, an jefar da ita inda har wani bawan Allah ɗan acaɓa ya tsince ta, har daga ƙarshe ta yi ƙoƙarin a kai ta wurin hukuma mafi kusa, inda aka je tana ta suma. Da ƙarshe aka lura ashe shaƙe ta nan da aka yi akwai kebul wanda aka shaƙe ta yana nan a jikin wuyanta aka cire. Wannan dai baiwar Allah nan ta sha wahala ƙwarai, wanda daga ƙarshe har ma ta fito fa ta ba gwamnatin haƙuri, idan wannan misalan da ta yi laifi ne ga gwamnati, to tana mai ba da haƙuri a kan wannan al'amari, amma duk hakan bai yi ba. Ƙarshe dai
tafiya ta yi tafiya har Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya haɗa ta da watan Ordinary Ahmad, wanda aka fi sani da Ordinary President, wanda ya yi ƙoƙari wajen tattaunawa da ita duniya ta san halin da watan take ciki, kuma ya yi ƙoƙari iya ƙwarai wajen ya ga ya taimake ta, wanda har ya jawo ta a jiki ta zama ɗaya daga cikin ma'aikatansa, inda wannan abun fa har yanzu wai bai ƙare ba, har yanzu to wai ana shari'a da ita akan wannan abu, wanda ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda yake shi ma mai taimakawa talakawa idan sun shiga cikin yanayi, mai ƙoƙarin binciko wanda suke cikin damuwa da matsala, ya ga ya tsaya musu, watan Barrister Abba Hikima, inda ya tsaya mata a matsayin lauya, inda yake taimaka mata da wannan shari'a, a je a dawo duka ana ta wannan shari'a fa shi ne har yanzu, wanda mu ɗan dawo baya kaɗan. Magana da take yi ɗin nan a baya na cewa shi gwamna inda a ce shi ne wato aka yi ma iyalansa irin wannan abu na fyaɗe, kar fa mu manta, ba fa cewa ta yi tana addu'an a yi ma gwamna wannan abun ba fa, a'a misali ta bayar. To su waɗanda ake musu wannan abun na wulaƙanci da fyaɗen, shin su ba mutane ba ne? Kenan su ba sa jin zafi ne? Ko kuma su a'a Allah bai yi su da wata kima ko daraja ba ne? Su ba misali aka yi a kansu ba, a'a su fa ana musu hakan ne. Shi kuma ba a ce fa Allah ya sa a masa ba, fa haka aka ce ba, ba kuma an masan ba ne, amma duka ya yi irin wannan zuciya, ya yi irin wannan fushi, ake ta shari'a wanda ya kai har yanzu ana wannan shari'an. Shin don Allah jama'a ku auna ku gani, to ina ga kuma in an masa? To don Allah, idan gwamnati tana yi don al'umma ne, idan gwamnati al'umma take tsayawa, don Allah me yasa har yanzu ba ga wani kyakkyawan ƙwaƙƙwaran mataki an ɗauka a Sokoton ba? Wanda a kwanan nan akwai wasu jaridu da suka fitar da cewa shi kanshi ma babban ɗan ta'adda Bello Turji ya sake buɗe wani sansani nashi na musamman na ta'addanci. Abu mafi muni fa ku duba ku gani shine ba wai maganan ma a'a wato yin garkuwa da mutanen ba. Abu mafi muni shine bayan an yi garkuwa da su, irin wannan ta'addanci da ake musu na fyaɗe da cin zarafinsu kala-kala da ake yi. Har ina za mu je? Har ina ake so mu je? To ba ta da ɓata lokaci ba, abin da muke ɗauke da shi kamar yadda kuka gani mun rubuta a title shine cewa ita wannan baiwa Allah wato jiya misalin ƙarfe 10 a nan garin Sokoto ta fita watan siyan kayan abinci, shine har izuwa yanzu shiru, babu ita babu labarinta. Kuma shi wannan labari mun samo shi ne daga majiya mai tushe, watan mun ɗauko shi ne daga shafi na ɗaya daga cikin lauyoyinta masu tsaya mata, ko kuma in ce babban lauyan da ya tsaya mata shine Barrister Abba Hikima. Kamar yadda gashi nan bara ku gani gashi a rubuce a shafinsa na Facebook, inda ya rubuta missing person alert. Sai ya ce tun jiya da ƙarfe 10 na safe ba ga Hamdiya ba, ta fita siyan kayan abinci a cikin garin Sokoto, har yanzu babu ɗuriyarta. Ya ƙara da cewa mun sanar da 'yan sandan Sokoto tuntuni. Ya rubuta shi da Hausa kamar haka, sannan sai ya ba da paragraph ya sauka, ya ƙara rubuta irin abin da ya faɗa a sama da Turanci, inda yake cewa Hamdiya has been missing since 10 a.m. yesterday. She left home to buy foodstuff in Sokoto and has not been since seen. The Sokoto State Police has already been informed. Ya rubuta kamar yadda ya rubuta da farko,
ya ƙara maimaita shi da Turanci saboda wanda ba sa gane rubutu na wato Hausa za su gani kuma da rubutu na Turanci su karanta. To wannan shine abin da yake faruwa, inda shi wannan abin da lauya nata ya rubuta already dai yanzu haka mutane sun fara sharing ɗinsa a wasu shafuka kamar yadda muka gani. Shi ma ɗan Bello gashi nan yayi copy ɗinsa, shi ma ya rubuta a shafinsa kamar yadda ga wannan shafi shi ma dai muka ga dai duka an yi posting ɗinsu. So wannan shine abin da yake faruwa. Lallai Hamdiya Sidi Sharif halin da ake ciki yanzu dai ba a ganta ba. Abin da muka fara kawowa na farko maganan ainihin abin da ya faru da Hamdiya har duniya ta san wace ce Hamdiya, shine magana akan cewa mene 'yar gwagwarmaya ce ta tsaya tsaye wajen ta ga ta kawo wa mutanenta watan ci gaba. Gwamnati ta waiwaye su, an samu sauƙi na matsalar tsaro a yankinsu, inda har ta ba da wasu misalai. Wannan kuma misalan su ne farkon tushen fara zama matsala a gare ta har izuwa halin da suke ciki yanzu. Tunda a yanzu haka ana cikin hali na shari'a ne, kuma dama lauyanta ya taɓa faɗa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, lallai suna fuskantar barazana a Sokoto wanda yake zai iya kai su ga rasa ransu ma. Ya faɗi wannan ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Hatta a shirin da suke yi na fashin baƙi wanda Bulama Bukarti, barista Bulama Bukarti ke jagoranta, sun yi irin wannan magana cewa lallai suna fuskantar barazana wanda kuma wannan barazanan zai iya kai su ga rasa rai. To yanzu dai halin da ake ciki Hamdiya ba a san inda take ba, kuma idan ba ku manta ba kun ji dai irin ƙalubalen da ta shiga sakamakon wancan maganganun da ta yi. Da haka yanzu dai kafin a fara fito da zargi akan su wa ake tunani akan wannan al'amari, muna roƙon 'yan uwa a sa ta a addu'a. Allah ya bayyana ta, Allah ya sa a ganta, Allah ya sa a san inda take kuma a same ta cikin halin ƙoshin lafiya. Amma tabbas idan wani abu ya samu Hamdiya, to lallai ya kamata 'yan uwa kowa wanda yake da ƙarfin yi da hannu, wanda yake ƙarfin yi ta social media ta hanyar rubutu, bidiyo da duk wani abu da mutum yake da hali ya yi na gudunmuwa, to lallai matuƙar Hamdiya abin ya kai ga shirin ya yi yawa ko kuma aka samu wani labari wani abu yana ƙoƙarin faruwa da ita, to ya kamata kowa ya fito ya iya abin da zai iya a kai. Kowa ya fito ya iya abin da zai iya a kai. Domin ba zai yiwu ba a ce su talakawa su kaɗai ne duk abin da ya shafe su, duk abin da ya same su, su kaman ba mutane ba ne, an ci bilis an ci banza. Amma su wancaninka sai a ce a'a su hatta misalai ma ba za ka yi a kansu ba. Hatta misalai wai in kai a kansu shi ma laifi ne. Shi kenan sai kai ta haɗuwa da uƙuba. Tunda a lokacin da aka kama Hamdiya a lokacin akwai ɓangaren 'yan banga su suka fara mata wulaƙanci suka mata, aka je ɓangaren police suka mata wulaƙanci suka mata har suna cewa wai za su mata fyaɗe. Fyaɗen nan da ta faɗa to su ma za su sa a mata fyaɗen. Har irin wannan maganar sun yi, kuma an san wanda suka yi wannan abun, amma har yau babu wani mataki da aka ɗauka a kansu. Abu mafi muni, abu baƙin ciki na ƙarshe shine 'yan ƙauyen da ta je tana wannan gwagwarmaya a kansu, da yake 'yan arewa musamman mutanen mu 'yan arewa, don ba zan ce ma 'yan Najeriya duka ba, 'yan arewan mu ba su da mutunci mafi yawanci. Za ka je ka gama haƙilo da wahalanka a kansu amma su watsa maka ƙasa. Wai 'yan ƙauyen da ta je tana wannan haƙila a kansu sai ga wani dattijon banza da shi da wasu mata sun fito suna maganan gashi nan da ganin yadda suke watan yin magana ɗin ka san rubuta musu akai kuma ake ƙoƙarin bayan musu training ɗin yadda za su yi abun. Wai gashi sun fito social media suna magana a bi musu haƙƙinsu. Hamdiya ta zo ta ɗauki hotunan su matan aure ne, a'a kaza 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 kaza. Alhalin kuma da yaddansu ta je ta yi abin da ta yi domin sama musu 'yanci,
domin sama musu mafita. To abu ma mafi ban haushi yanzu shine shi kanshi Ordinary Ahmad, watan Ordinary President, wanda shine mutum na farko daga cikin wanda suke a social media masu ƙarfi, wanda kuma yake ya san jama'a, kuma bakin gwargwado dai yana ƙoƙarta wajen ya ga an ƙwata mutane haƙƙi wanda aka zalunce su. To shi kanshi ga yana har yanzu an ɗauki watanni aƙalla wajen 2 ko kuma wata 2 ba kaɗan, shiru kake ji, kai ya kai wata 2 ma, shiru kake ji ba ka jin ɗuriyan shi a gidan watan rediyo nasu na Barkatai Family, wanda akwai ƙwaƙƙwaran zargi da ake yi akan cewa akwai wasu dalilai masu ƙarfi wanda suka iya jawo haka ɗin, kuma ba komai ba ne, gwagwarmaya ne wajen ƙoƙarin ƙwata wa mutane haƙƙi da bi musu kadi, watan ya kai shi zuwa ga ake jin shiru har yanzu. Duk da dai shi da kanshi ya fito inda yake bayyana cewa lafiyar shi lau, amma ya ɗan yi ƙoƙari ya yi highlighting wasu maganganu duk da bai buɗe su duka ba, da suke ishara ga cewa tabbas akwai wani abu a ƙasa. Amma dai yana maganin cewa shi ko yanzu ya bar duniya, to insha Allahu shi dai ya san wannan abu ba za a daina ba, in ma babu shi wasu ba su daina yi ba. Kuma insha Allah ko izuwa yanzu Arewa an samu ci gaba, kuma ya ba da gudunmawa mai ƙarfi na irin abin da ya kamata mutane su tashi su yi domin sama ma kansu lafiya da zama lafiya da kuma ci gaba, da kuma ƙara fahimtar yanayin yadda azzaluman 'yan siyasa suke tsakaninsu da talakawa. Sun iya su zo su samu talakawa inda suke, har ƙauyukansu, har ɗakunansu, har ko'ina ma, domin su watan zaɓe su buƙatar su ta biya, da kuma sun zaɓe su buƙatar su ta biya, to shi kenan sai abin da ya faru kawai, sai abin da suka ga dama suke yi ma talakawa. To Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya kawo ma wannan baiwar Allah mafita, Allah ya bayyana ta cikin ƙoshin lafiya. So kafin mu wuce mu ƙarƙare watan wannan bayani da muke yi, akwai ɗan wani bayani shi ma da muka samu na wani bawan Allah, wato inda shi ma ya gamu da wani ibtila'i. To muna jajanta masa, kuma muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi haƙuri. Wato wannan bawan Allah da kuke gani, mun kafa hoton shi, shi kuma abin da yake faruwa da shi shine 'yan ta'adda ne, irin 'yan daba ɗin nan, wani ya sare shi a hannu, inda da ƙarshe ga ya nan har ya rasa hannunsa, inda kuma yake nuna alhinin shi da damuwansa. Wani lokaci ya ce ko da wasu abubuwan da ya rubuta a shafinsa sun zo masa a rai na wasu tunane-tunane dai haka, tunda dole abu ya same ka za ka ta tunane-tunane kala-kala, ka ɗau fansa ne, ka yi kaza ne, ka yi da sauransu. Ƙarshe ke cewa mene, shi kawai ya bar abun a ƙaddara ne ta same shi, haka Allah ya rubuta masa, da haka shi ya bar wa Allah. To muna taya shi jaje akan wannan al'amari, kuma Allah ya ƙara masa haƙuri, Allah ya ba shi lafiya, kuma Allah ya shiga lamarinsa. Dukkanin wanda ibtila'i ke faɗa musu irin waɗannan, to Allah ya ba su haƙuri, domin ɗaukan dokan a hannu ko ƙoƙarin yin wani abu sai ga ƙarshe ya haifar da abin da ma ba a tunani. To ita gwamnati dai muna ƙara kira, lallai ya kamata hatta ta ɓangaren 'yan daba da ake fama ɗin nan, ya kamata gwamnati ta ƙara zage dantse, ta ƙara mai da hankali akan shawo kan wannan al'amari. Magana akan Hamdiyya, lallai muna ƙara jaddadawa 'yan uwa, ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku mana like akan shi domin saƙo ya kai inda ake so duka ya kai. Lallai wannan baiwa Allah yanzu an rasa ta, ba a san inda take ba. Yanzu kai tsaye ba za mu ce ana zargin wane ko wance ba, amma dai ga halin da ake ciki. To muna roƙon kafin a kai ga an fara fito da wasu zarge-zarge akan su wane ne ko me da sauransu, Allah ya bayyana ta kuma cikin ƙoshin lafiya. Amma idan shirin yayi yawa, to lallai duk wanda yake a ƙasarmu Najeriya, to lallai ya sani, ba ma wanda yake ƙasarmu Najeriya ba, duk wanda yake fahimtar saƙon nan,
to ya sani al'amarin dukkanin 'yan uwa musulmai, kai ko da kai ba musulmi ba ne, ai kai ɗan ƙasa ne kuma kana da haƙƙi a kan ƙasarka. Kuma in an taɓa maka ɗan ƙasa, shi ma mutum ne kamar kai wanda abokin rayuwanka ne. To lallai ya kamata kowa ya fito ya iya abin da zai iya na bayani akan wannan al'amari, ya ba da irin gudunmuwan da zai bayar har Allah ya sa a kai ƙarshen wannan al'amari. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ordinary Ahmad, inda shi ma dai har yanzu ba wani labari sosai a kan shi. Muna fatan Allah ya tsare shi, Allah kuma ya fito da shi ya ci gaba da wannan gwagwarmaya, Allah ya ƙara mishi kariya. Barista Abba Hikima da ire-irensa wanda suke tsayawa talakawa wajen su ga sun jajirce wajen ƙwata mutane haƙƙi, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su, kuma Allah ya ba su kariya. Hamdiya Sihiri Sharif muna addu'an duk inda take Allah ya tsare mana ita, Allah kuma ya kare mana ita, Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya hana duk wani abu da zai cutar da ita. Wannan baiwa Allah muna addu'a Allah ya ƙara bata kariya, Allah ya kiyaye mana ita, Allah ya kiyaye mana ita, Allah ya kiyaye mana ita, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta, ita wannan baiwa Allah fa hatta social media fa ba ta hawa, kuma duka yana daga cikin wannan hali na shari'a da ake ciki. Dole dai wai shi ɗan talaka wanda ake ganin ba komai sai an ga bayansa, dole dai sai an ƙuntata maka, dole sai an ga ƙarshenka. In dai kai ba wani bane a Najeriya, in dai kai ba ɗan wani bane a Najeriya, idan ka fito kai magana, dole sai an yi ƙoƙarin an ga bayanka. Allah kai mana maganin azzalumai a duk inda suke. Allah kamar yadda ba su bamu mun huta ba, Allah ka hana su hutawa. Kamar yadda ba su bamu mun huta ba, Allah ka hana su natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka kare mu sharrinsu. Allah ka mayar da makircin su a kansu. Duk abin da suke shukawa 'ya'yan talakawa wanda suke da iko akan magance suka yi, Allah ka juyar da abin a kansu da su da 'ya'yansu, su ma su ji irin abin da 'ya'yan talakawa suke ji. Allah ka mana maganin dukkanin azzalumi na nesa da na kusa. Allah ka mana maganin su, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku mana sharing ɗin wannan bidiyon domin saƙo ya kai inda ake so. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.